Ya kamata in ka rasa ido ko ka rasa ƙafa ko hannu, to kar ya zama rashin idonka ko ƙafarka ya shafi zuciyarka. Domin ita dakewar zuciyar ita ke baka damar samun nasara kowace iriya ce. Ita kuma nasara ba a samunta da sauƙi. To dole in baka jajirce ba, to ba za ka taɓa kaiwa inda kake so ka kai ba. Ba na jin daɗi amma ina masa uzuri. Domin ni ma kafin in fara waƙa, ai barar nake yi. Kuma na fara barar ne saboda ban da madogara, ba ni da zaɓin da ya wuce sai na yi bara. Domin na gwada sana'o'i daban-daban. Misali, na sha faɗa, na tafi sana'ar sai da ƙwai, na yi sana'ar sai da icce, na yi sana'ar sai da rake, na tura baro, na yi sana'ar kwasar hatsi ko bulo a bayan gari in an buga in kwaso, na yi sana'ar provision, na sai da biredi da biskit da sauransu. Amma a iya fahimtata da sana'ar, ita ce sana'a mafi ƙasƙanci a cikin sana'o'in duniya. Hasali in ka kira ta abin da bai kamata ya zama sana'a ba ma duka babu laifi. Domin ita sana'a ana yin ta da jini, da jiki, da zuciya, da ƙwaƙwalwa ne. Ita kuma bara ana yin ta da zuciya ne kawai. Ni bai damuna banda dai lamarin al'umma. Wasu sun maka daidai, wasu ko sai sun saba ma. In an saka haƙuri a gaba da halayyar girma, to sai komai ya wuce ba tare da bacin rai ba kuma haka Allah ya so. So wannan waka lokacin da na fara tunanin yin wakar, ina cikin yanayi ne na shigo industry farkon shigowa. So saboda haka rayuwar da nake yi ciki babu daɗi. Irin gwagwarmayar da na yi, da kyara da nake fuskanta, da rashin kulawa, da rashin madogara, da irin wa'innan matakan da na tsallake, na fara zama mai yanci, mai mutunci, wanda zai je wuri a saurare shi. To shine kawai sai na tuna cewar wannan wani taimako ne na Ubangiji, na kuma ƙara samun tabbacin cewar babu wata nasara da take samuwa cikin ruwan sanyi. Saboda haka sai na gina waƙar haka Allah ya so. Na farko akwai wayoyin da ake yi masu magana, wayanda suke direction ɗin mutum a duk inda zai shiga. Na biyu, saboda sabo da yau da kullum yana iya baka damar yin wasu abubuwa. Kamar ni yanzu wayata tana iya magana, amma dai ba za ta gaya min sunan banki ba in zan yi transfer. Wannan aikin kwakwalwa ne. Ba za ta gaya min alphabet in ina rubutu ba. Wannan ma aikin kwakwalwa ne. Ba za ta gaya man ba za ta iya gaya man sako, kawai za ta iya gaya man namban waya, za ta iya gaya man suna. Amma sabanin wa'annan duk abin da zan yi da waya, daga message zuwa transfer da wasu abubuwa bayan wa'annan, to ni nake yin su da kwakwalwa, babu gudunmuwar wayar a ciki. Sai dai mutum ya ban run a account ɗinsa ya bani ba daidai ba, shi in tura mu wani ya shiga, amma ba dai ni ka ban banki in zaɓa in tura mu wani daban ba, ban taɓa yi ba. Kuma ina transfer sama da shekara 8 yanzu. Ban taɓa tura kuɗi ba daidai ba.